Tofa ana wata sai ga wata yanzu mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata zazzafar waƙa wadda yi ma Aisha Humaira bayan an ɗaura musu aure. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan ne kwatsam aka ji mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara zai auri Aisha Humaira, wanda wannan abin ya ba mutane matuƙar mamaki. Kuma daga jin wannan labari kawai washe gari Juma'a aka ji an ɗaura wannan aure, inda aka samu mutane da dama suka fito suna mishi fatan alheri, ganin cewar lalle yayi namijin kokari, tunda dai an san koda wani lokaci duk inda aka ga mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara akan ga Aisha Humaira a tare. To dalilin da yasa mutane suka farin ciki da wannan aure kenan, inda kuma wasu za ga duk da haka sun fito suna zagin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, inda suke ganin kwata-kwata bai dace a ce ya auri Aisha Humaira ba. Duk da dai su mutane kusan duk abin da aka yi musu lalle ba za a yi musu gwaninta ba. Kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ba tun yanzu bane ake ta bashi shawaran cewa lalle ya auri Aisha Humaira, tunda suna yin aiki tare, kuma ana ganin lalle idan suka yi aure aikin su zai fi tafiya normal daidai. Domin idan bai aure ta ba ana ganin suna yawo tare, wasu za su dinga zargin cewa lalle suna iskance kamar yadda wasu sukan fito sukan faɗi haka. Kake mana malami da shan dukan wutar da kake rura ta tagar da shi, kamar kana ayi mun sosa abu da fashi, tafiya muke lafiya lau kai kai dan jishi, dan hasada ko kuma ce mai ɗin ciki, karo gada ka ja sai ka saki, bai Allah yi mana baiwa na zama kan haki, kada yi mana hasada ni kuma mai zurfin ciki, da kai nake yan zarku da kai nake, da ku nake su ma yan san zarku da su nake, sara kuke idan ki toho yake, riga kuke kullum gamu da gun kuke, ni hasada ba shi girma ko a ina yake. Ashe amma mutum dole, ita ko ba dole aka yi mata ba. Balantana kuma duk wannan abin da ya faɗa zargi ne. A wancan lokacin ita kanta Aisha Humaira lalle ranta ya baci 100%, inda ta ce lalle masoyanta na ƙasar Libya dan Allah dan Annabi su bata taimako 100%, za ta iya hawa jirgi musamman ta zo wannan ƙasa domin ta ƙara wannan babban malamin addini Dr. Usaini. To amma kuma a wancan lokacin aka samu wasu masoyanta a nan Najeriya, inda suka bata shawaran cewa lalle kar ta tafi wannan ƙasa, ta yi haƙuri ta bari lalle duk da ya shigo Kano za ta iya yin karan shi domin a hukunta shi. Abinda ya faru kenan. Kuma a wancan lokaci da dama mutane a comment din Aisha Humaira sun ce lalle idan za ta yi wannan tafiya to lalle ita ba sai ta kashe kwandala ba, lalle ta bayyana wa mutane, inda suka ce za su haɗa mata kuɗin jirgi ko ya kai 1000 ne, da kuma duk kuɗin abinda za ta yi karasa, tunda yana ƙoƙarin ya ɓata mata suna. To kuma kaga wannan kara da masoyan Aisha Humaira suka yi mata, to lalle sun burge mutane 100%. Kuma ko wannan aure Aisha Humaira ta ce lalle dalilin da yasa ba a bayyana wannan aure ba shine lalle an je ne a tambayo wannan aure, to amma kuma sai iyayenta suka buƙaci lalle a ɗaura wannan aure, tunda suna ganin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lalle babban mai kuɗi ne, wanda ba talaka bane balantana ce a'a akwai wani abin da yake bukata wanda bai da shi. Ana ganin cewa lalle duk wani abu da yake bukata lalle ya riga ya tara, kuma za a same shi cikin sauki, tunda dai kowa ya san mawaƙin siyasa yadda yake taimakon al'umma, tunda wani lokaci za a ga ya fito kafafen sada zumunta, inda za a ga yana raba 10,000 ga talakawa domin su je su samu na abinci. Kuma ku duba ku gani duk watan azumin duniya idan ya kama yakan je garin su Katsina, can garin Kahutu, inda yake zuwa duk wani magidanci a bashi buhun shinkafa, sannan a bashi 10,000 domin ya samu abin da zai dinga buɗe baki da shi. Kuma duk a masana'antar Kano lalle ba a samu wani mawaƙi da ya fito yake irin wannan ba kamar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rara, lalle shi kaɗai ne. Amma irin su Naziru sarkin waka, irin su Nura M Inuwa, lalle kafin ka samu kaji an ce sun yi taimako abin yana da matukar wahala. To shi yasa kaga shi kanshi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara talakawa su yi mishi hasada, masu kuɗi su yi mishi hasada, ƴan uwan shi mawaƙa su yi mishi hasada, ko ba wani abu yasa suke mishi hasada ba, kawai saboda irin wannan taimako da suka ga lalle ya jajirce
lalle yana yi, domin yanzu shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rara lalle akwai manya-manyan masu kuɗi wanda suka fi shi kuɗi a ƙasar nan, to amma kuma in dai taimako ne lalle an yi tafaki a yanzu babu wani mutum wanda yake taimakon al'umma kamar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rara, domin shi duk abin da ya samu lalle na mutane ne, kuma bai ganin kyashi lalle zai ɗauka ya raba wa mutane ƴan uwansa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan, kai like, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Akwai abin da Dauda Kahutu Rara da kuma Aisha Humaira suke boye muku, sai dai yanzu zamu saka muku komai a faifai sannan mai muku tankaɗe da daidayar abin da yake faruwa. Akwai wata boyayyar soyayya da take a tsakanin Dauda Kahutu Rara da kuma ita Aisha Humaira, wanda basu fito da ita cikin media sun bayyana ba, sai suka yi abin nasu a boye. To sai dai rana ba ta ƙarya, sai dai uwar da ya taje kunya. Wato ina wata waka da aka yi yayinta wacce ita Dauda Kahutu Rara ya rera ta, wata waka mai sunan Aisha. To ana zargin cewa duk cikin soyayya ce ta sa shi Dauda Kahutu Rara yayi wannan wakar. Sanin kanku ne cewa mawaki zai iya yin waka sanadiyar wani abu da yake so ko kuma wani abu da yake ki. To ita dai wakar Aisha ana zargin cewa soyayya Aisha ce ta sa yayi wannan wakar. A baya dai shi Dauda Kahutu Rara shi kadai yake wakarsa ba tare da ita Aisha Humaira ba, domin a baya ba a santa ba. To shigowar ta harkar Kannywood sai kuma Dauda Kahutu Rara suka haɗe tare da Aisha Humaira, har ma suke yin abubuwa tare. Tun baya saka ta a cikin waƙoƙinsa, har ma ya zamanto ita Aisha Humaira tana yi mishi amshi a cikin waƙoƙinsa. Wasu waƙoƙin ma ba za ku san cewa Aisha Humaira ce ta yi wannan amshin a cikin waƙar ba, har sai an faɗa muku. Tun ma kafin shigowar Aisha Humaira Kannywood ake ta ganin fuskarta, musamman a kafa ta Instagram da kuma TikTok, a inda take bin waƙoƙi da dama, musamman waƙoƙin fadar bege wanda yake yi wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin shaidar da aka yi wa ita Aisha Humairan anan shine yawanci ba a fiye ganin ta tana hawa waƙoƙin batsa da ake yi na zamani ba. Haka zalika shi ma gogan naku Dauda Kahutu Rara ba a taɓa jin yayi wata waƙa ta batsa ba, sai dai shi fa duk inda kuɗi yake to tabbas zai wake wannan gurin inda har da akwai abin hannu. Yawanci waƙoƙinsa na siyasa ne da kuma yi wa manya-manyan mutane waƙoƙi su ba shi 'yan canjinsa ya ci gaba da tafiya. To kwatsam tun ma a daren jiya aka samu kafafen jaridu da dama suna ta yada cewa Dauda Kahutu Rara din zai angwance tare da amaryarsa wato Aisha Humaira. Sannan an yi sanarwa cewa a yau Juma'a za a ɗaura wannan aure na Aisha Humaira da kuma Dauda Kahutu Rara a garin Maiduguri bayan an sako daga sallar Juma'a da misalin karfe 2. Duk da dai ba wani kati da ya fito daga shi mawaki Dauda Kahutu Rara da kuma ita abokiyar aikin tasa Aisha Humaira, sai dai ana zargin cewa sun yi hakan ne domin su boye sirrin su har ma su yi auren nasu, duba da cewa ba sa son surutun mutane da kuma kace na ce na jama'a. Shin kuna ganin Dauda Kahutu Rara da kuma Aisha Humaira abokiyar gwagwarmayar tasa sun dace da juna kuwa? Sannan wani fata za ku yi musu gabaki ɗayansu? Kada ku manta comment ɗinku a cikin wannan bidiyon, shi ma ma'auratan za su iya duba su ga me kuka ce a cikin wannan bidiyon, sai dai kawai ba za su iya yin comment kamar yadda kuka yi ba, domin shi wannan bidiyon buɗaɗɗiyar wasiƙa ce wanda kuma za ta shiga ko'ina kamar yadda wannan bidiyon ya zo gare ku ba tare da kun buƙata ba. Haka zalika su ma ma'auratan wato Dauda Kahutu Rara da kuma Aisha Humaira za su iya cin karo da wannan bidiyon har ma su shiga comment ɗinku su ga me kuka ce. Saboda haka ku rubuta abin da kuke gani shine daidai a comment section. Ina yan gulma, ina masharranta, ina munafukai, ina masu shaidan zur, ko kuma wani ya ji labari ya je ya ɗorar. Ina masu zama su ce wance ta yi kaza, wani ya yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kuma bacin duk ba su gani ba, ba su ji ba. Ina waɗanda suka zage ni ban sani ba, ina waɗanda suka zage ni na sani, ina magulmata masu kaiwa da kawowa masu cewa a Aisha Humaira ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Duk wanda ya zage ni a bayan idona da duk wanda ya zage ni a gaban wani, kamar misali kaje kana cewa ai Humaira ta yi kaza nan kuma alhalin kila ma baka ma sani ba, to ina mai muku albishir da cewar wallahi dukan ku na yafe muku. Dan Allah ubangiji ya gafarta mana kurakuran mu, kuma Allah ya shirye da mu shiri na addinin musulunci. Allah ubangiji ya dora mu kan bisa hanya madaidaiciya. Wallahi duk wanda ya san yayi wani abu, ko ya zage ni ban sani ba, ko ya je ya gulma na wani abu, ko ya min wani sharrin, ko ya min wani kazafi, ko ya faɗi wani abin da ba shi da tabbas a kaina, alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na yafe muku duniya wa lahira. Allah ya yafe mana baki daya. Allah kuma ya sa da mu aljanna firdausi madaukakiya.
wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan auren Aisha Humaira da Rarara, shin za su ci gaba da aiki a tare ko kuwa? Shin me yasa aka daura auren Aisha Humaira da Rarara ba tare da duniya ta sani ba, sai da auren ya zo gagab sannan aka sanar? Shin bikin Aisha Humaira da Rarara za a yi biki na shagali kamar yadda aka saba na bukukuwa ko ba za a yi ba? Wannan su ne tambayoyin da al'umma suka fi akan wannan aure na shugaban kasar mawaka Alhaji Dauda Kahutu Rarara da amaryarsa wato Aisha Humaira. To insha Allah a matsayina na wakilin shugaban kasar mawaka zan yi kokari na wajen bako su ansa akan waɗannan tambayoyi insha Allah a takaice ba tare da lokaci ba. Da farko kamar da kowa ya sani, Aisha Humaira da Rarara sun saba aiki a tare tun a shekarun baya ba ma na yanzu ba. Muna masu tabbatar ma al'umma cewa me ake cewa wannan aure nasu ba zai tsayar da wannan aikin da suke yi a tare ba, sai ma dai insha Allah abun da ya karu. Wato kamar da ka sani shugaban kasar mawaka da Kahutu Rarara tare da Aisha Humaira tamkar wata da rara ne. Idan ka ga Rarara zaka ga Aisha Humaira, haka idan ka ga Aisha Humaira zaka ga shugaban kasar mawaka. To muna masu tabbatar muku da cewa wannan aure nasu ba zai tsaye da wa'annan ayyukan nasu a tare ba. Kamar yadda kuka sani tun a shekarun baya ko da shi suna aikan su a tare, to insha Allah wannan aure ba zai tsaye da wannan ayyukan ba, ko da yaushe za a gan su a tare. Idan ka ga shugaban kasar mawaka za ka ga zahararsa wato Aisha Humaira. Tambaya ta biyu da aka fi yawan, me yasa aka yi auren shugaban kasar mawaka da Aisha Humaira ba tare da kowa ya sani ba sai da lokaci ya zo gagab? To wannan tambaya ta samu, wannan amsa ta samu asali ne daga an je ne akan neman tambaya, ko kuma ce an je ne akan tambaya ta neman aure, wanda magabata suka ga cewa ai ya ma kamata kawai daura auren ma a lokaci daya. So shugaban kasar mawaka Alhaji Dauda Kahutu Rarara dama kun san shi mai kaunar Aisha Humaira ne, kuma kun san ita Aisha Humaira mai kaunar shugaban kasar mawaka ce. To kai tsaye suka amince da wannan uzuri na magabata akan cewa a daura auren ma kawai. To wannan shine dalilin sa ga daura wannan aure ba tare da kowa ya sani ba. An je da niyyar tambaya aka ce to an bada, sannan kuma in so samu ne a daura auren ma gabaki daya wannan lokacin a wuce wurin. To wannan da shine abin da ya faru da kai ce. Sannan magana ta biyu akan buki, kamar da maga al'umma sun nuna mana farin cikin su a kowane alungu da sako, mutane sun nuna farin cikin su akan wannan aure na shugaban kasar mawaka. Muna ganin mutane, mun yi mamaki da mutane suka yi farin ciki na wannan aure. To insha Allah akwai buki na musamman da za a yi na wannan daurin aure da ake na shugaban kasar mawaka. Za a yi wannan bukin ba da jimawa ba, kuma insha Allah za mu fito mu sanarwa, mu gayyaci al'umma, mu gayyaci masoya, saboda mun ga masoya lungu da sako, kowa farin ciki yake yi, kowa murna yake yi, kowa fatan alkhairi yake yi. To Allah so ya yarda me ake cewa za mu gayyaci al'umma domin su zo su nuna farin cikin su wajen didimar buki da za a yi na Aisha Humaira da shugaban kasar mawaka. Sannan a ƙarshe muna mika sakon godiyar mu bisa farin cikin da al'umma suke yi da kuma fatan alkhairi da suke yi. Allah ya saka musu da alkhairi, muna farin ciki da haka.